Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙwai cikin ƙaya kashi na 48. Mun iso wani haɗaɗɗen gini babba da nake kyauta da makarantar ce. Anwar ya yi fakin duk muka fito. Jin kamar ana kallo na ya sa na ɗago. Anwar na kama idanunsa tsaye kyam a kaina. Sai daga bana ya faɗi don wallahi sai na ga tamkar boss. Murmushi min ɗauke kaina ne ba tare na maida masa martani ba. Amma Anam da na fahimci tana kallon mu ta rare su ta kama hannuna muka yi gaba. Ina jiyo dare su shi da Anam. Sai dai ban ji me suke faɗa ba cikin harshen Larabci. Gaskiya ina sake jinjina wannan tsananin kama a cikin raina. Kai, gaskiya ina son sanin wani abu dangane da mutanen nan. Wannan kamar ta wuce kama kawai. Anya ko babu wata alaka a tsakanin? Shigar mu wajen ne ya katse min tunanina. Ban san da zan fasalta muku haɗuwar wannan makaranta ba da tsarinta. Na ba mu kowa dama ya kiyasta a cikin ransa kawai. Dan idan na ce zan lissafa komai shafin yau da gobe duk anan za mu ƙare. Dan na zama ƙauya wajen kallon abubuwan burgewa. To lalle da a ce muna da irin waɗannan makarantun da mace-macen aure ya ragu mu ma a yankunan mu. Da an samu sauƙin rikicin auren raki a gidajen mu. Sashi na musamman aka buɗe mana mai madaidaicin falo guda da ɗakuna biyu a ciki. Fuskar Umma Anum ɗauke da murmushi ta kalle ni. Diyata anan zaki zauna. Dan da kaina zan miki aiki nan saboda ƙurewar lokaci. Ga mamaki ɗin nan so take a ganki tamkar zinari. Murmushi ne mata kaina a ƙasa don haka kawai nake jin nauyinta. Ne mata godiya tare da addu'a fatan alkhairi. Bata ce komai ba sai murmushin da ke kashe ni da sake sakar min. Ɗaya daga cikin ɗakunan muka shiga, kayayyaki ne a ji da ban fahimci ko na menene ba. Ta umarci ne da na cire kayana gaba ɗaya na shiga wani madaidaicin kwami da ke cike da ruwa da ba za mu kira shi da ruwa normal ba. Duka ne da ta umarci ne na yi haka ne babu musu. Ina yi ina ɗan waige-waige tamkar mai tsoron wani ya shigo. Sai da na cire komai na kafin na fara saka kafa cikin kwamin. Ajiye zuciya na soke a hankali saboda ɗan ɗumi ruwan mai warware gajiyar jiki. Na ida suka ɗaya kafa sannan na shige gaba ɗaya na. Sai da ta cin ƙamshin da ruwan ke yi ne saka na limshe idanuna ina karanto addu'a godiya ga Allah da ni'imominsa masu yalwata ta fuskoki da dama ga ɗan adam. Sai da ne kusan mintuna 3 da zama sannan ta shigo da sallama. Ta canza kayanta da wata doguwar riga mai kama da leda. Hannayenta sanye da safan hannu ta leda ita ma. Murmushi ta yi min ta tago inda nake. Dan kwallina da ban cire ba ta zame daga kaina. Ta warware gashi na da alhamdulillah yanzu ya cika sosai kuma yana da tsayi daidai gwargwado saboda kulawar da ni ta bashi bisa koyarwar su ummi tun muna bodin. Wani da mudumi mai daɗi na ji ya ratsa kan nawa. Hakan ya sa ni kallon mudubin da ke gabana da nake iya hango kaina da ita kanta. Ta ce a cikin ruwan nan zaki kwana babu abin da zai same ki insha Allah kar ki ji tsoro. Ruwa ne mai dauke da sirrika kala-kala da duk macen da aka gyara da su dole ne mijinta ya san ta isa mace. Sirrika ne na kamshi masu daraja a jikin ya mace. Ka'idar makarantar watanni 3 ne domin mace ta samu damar koya abubuwa masu yawa. Ba sirrin gyaran jiki bane kawai mace ta bukata a rayuwa aure diyata. Zaki ga wata mace komai ta iya ta kuma kware, amma idan bata san yadda za ta yi miji magana ba kawai sai ya rusa mata komai. Don wani namiji shi abin da ke kololo burge saka mace shine iya magana. Wani kuma kallo kawai zaki gama da shi wani tafiya, wani girki, wani kamshi, wani shagwaba, wani kwalliya, wani kwanciya. Kar ki saka ranki cewa tarayya da namiji a gado shine kawai farin cikin aure ko shi kadai ne auren. Hakan kuskure ne. Wani namijin kankanin abu da kika rena shi ke saka shi farin ciki. Kar ki tunanin gyara kanki yana nufin kin mallaki namiji ya zama naki ke kadai. Macen da ta isa mace ba ta shakka zama da kishiya diyata. Don wani lokaci zama da kishiya na sake bayyana darajar mace ne a wajen mijinta. Kar kuma ki tunanin babu wata mace da ta isa rabin mijin gidan yana son ki. Wani namijin ba dan baya son ki yake miki kishiya ba ko yake budurwa. A'a, halayya san mace fiye da ɗaya a jinin maza yake. Ko ba za su ƙara aure ba sai sun kalla. Ki zama mai gyara aurenki ta kowane bangare. Idan na ce kowane bangare ina nufin kowane fanni hatta da ƴan uwansa da duk abin da ya shafe sa. Ina son ki cire komai a cikin ranki ne suke bani dukkanin hankalinki a kwanakin nan 12 da zamu yi tare. So nake komai na cikin sa ya zama tamkar rubutu bisa dutse a cikin kwakwalwarki. Ki dauke ni tamkar mahaifiyarki kuma kawai ki amini yake wata zaki iya magana kowace iri da ita ba tare da kin ji kunya ba. In har kika rike duk abin da zaki koya a kwanakin nan, ina mai tabbatar miki ba za ki taba guguwa a zuciyar mijinki ba. Ko da zai aure mata uku ku zama hudu bayan ki. Ido na arsanan daga mata kai alamar to. Ina jiyo sautin murmushin ta ita ma. Abu ta fara shafa min a fuska tana cigaba da magana cikin nutsuwa. Sosai kunya ta lullube ni. Dan abubuwa ne masu matukan nauyi a gare ni take faɗa a buɗe. Ta haɗe fuska yanzu babu wasa a tattare da ita ko kaɗan. Sai da ta gama tsafsan nan ta fita suka sake dawowa da wata mata. Matar ta nuna min da faɗin. Za ta zauna da ke a nan ni zan koma gida sai da safe idan Allah ya kai mu zan dawo. Duk inda zan ba ku labarin abin da ya faru a kwanakin nan da wahala ku iya fahimta ta. Umma Anum ba ta yin wasa da ni idan aka zo bangaren abin da zan iya jin kunyarta, balle na ga fuskar yin suka ce da abin da take koya min. Tsaye take kaina 100%, komai buɗe min shi take babu hijabi. A duk lokacin da take min bayani akan abin da ya shafi karfin kaina, ta muke fuska take ta mu babu wasa. Kai jama'a, hatta da salon tafiya ba a banna ba sai da aka koya min. Komai a tsare yake. Matar da take bari ta kwana da ni kasa hakuri da nan dai take tambaya ta, wai ko dai ni yar uwar Umma Anum ce. Dan ita yanda take ganin tana min yanin kai da take wa ɗaliban tafiye da zato. An kawo ni ɗaki na musamman, sannan komai ba a saka ni cikin ɗalibai ni kaɗai ake koya min shi a natsi. Daɗin da dawo da kanta take min komai ba ta yadda koya min sai abubuwan da ba za a rasa ba. Dan takan ce kowa a rayuwa da 'yan basirar da Allah ya masa.
Abin da su ma sauran malaman makarantar suke koya min zai amfani da ni ta fannoni da dama. Murmushi ne ni dai ban ce komai ba, dan ni kaɗai na san me nake ji game da matan nan. Ita kanta lokuta da dama nakan kama ta da shagala da kallo na, kallo mai ban mamaki, kallo irin na shagala da zurfi a san tunanin wani abu. Idan ta irin wannan zurfin kuma za ga daga ƙarshe ta dafe kanta tamkar za ta fita daga cikin hayyacinta. Akwai yadda naga kallon har ya so ya min yawa, sannan ni kaina yanda take min na san ba kamar yadda take yi wa kowa bane. Tana sakin jiki da ni fiye da hasashen mai hasashe. Akwai ran da ta zo tana koya min girki sai muke ɗan hira kaɗan kaɗan. Cikin dabara nake tambayar ta ko za su je ƙasar mu nan kusa. Shiru dai bata bani amsa ba, na kasa daurewa na sake mata tambaya cike da ladabi. Yanda ta juyo ta kalli ni fuska a haɗe sai na so firgita. Kai na duka ƙasa ina faɗin, ki yi haƙuri dan Allah umma ban san tambayar za ta ɓata miki ranki ba. Sautin murmushin ta da jiyo hakan ya sa na ɗan ɗago kai na kalle ta. Ta ajiye cokalin hannun ta zo ta kama hannayena. Murya a sanyaye ta ce, "Diyata ba laifi kika yi ba, kasar ta kuma ni ban taɓa zuwan ta ba ai. Duk amintakar da kika gani tsakanin da ƙanwar Gimbiya Munaya ban taɓa ziyartar ta ba. Sai dai ita idan ta zo nan mu haɗu. Duk lokacin da na yi yunƙurin zuwa na kan tsinci kaina ne a wani mummunan hali da bai da fassara." Tana gama faɗa ta saki hannuna ta juya min baya. Aikin da muke yi ta cigaba da yi ba tare da mun magana ba. Ajiye zuciya na ɗan sauke hawaye na ziraro min. Haka kawai na ta yi magana sai na ji abin daban. To amma ai Ummu ta sanar mai ita ɗin 'yar ƙasar mu ce. Sanadin neman magani ya kawo ta nan har ta yi aure. Ita kuma yanzu gashi ta ce ba ta taɓa zuwa can ba. Anya ko babu wani sirri da ke ɓoye? Ajiye zuciya na sauke da saurin kallon da jin ta taɓa ni. Ta ce kina ma fahimta abin da nake yi kuwa? Da sauri na ɗaga mata kai alamar na tattara hankali na gare ta baki ɗaya. A bangaren Jawad ma dai shirye-shirye sun kankama. An gama gyaran gida tsaf ya canza kamanni gaba ɗaya tamkar ba shi ba. Amarya kawai ake jira ta shigo cikinsa. Gaba ɗaya tsakanin nan Abizi yake mutuƙa. Ga aiki ga shirye-shiryen biki da su Jabir ke ta yi na ban mamaki. Dan gayya suke ta gaske da gayya tamkar wannan shine auren farko da Jawad din zai yi. Shi dai ya zuba musu ido ne kawai yana kallon ikon Allah. Dan da ya magana cewa suka yi babu ruwansa. Kawai dai ya ma shirya dan bai isa cewa ba zai je wajen abin da suke shiryawa ba. Bai sake musu magana ba ko ya cigaba da nasa harkokin. Maganar kayan da za a saka a gidan kogin biya muna yi ta ce takawa ya ce zai yi komai. Kayan kicin ko ita ce za ta yi. Da yi mata maganar lefe ta ce masa ya dakata za su nemi dadi su yi magana. Sai ana saura kwana biyu tarewa za a kai su can gidan dadin. Dan su ne suka fi cancanta da amsar lefen. Ko yaya ne za su bashi matsayin shi na uba. Ko dan ɗawain ne da ya da Bilkisun. Jawar bai ce komai fushi dai sai Allah ya kai mu. A yau tun da safe Sa'amatu Rahman suka shirya yi wa mami Munubiya rakiya gidan. Kamar yadda Gimbiya da Takawa suka bukata. Za ta je su haɗu kamfanin da za su shirya gidan. Bayan sun duba sai su zaɓa mata kalar da ta dace a tsara komai yadda ya dace. Sosai Sa'amatu Rahman ke santin gidan Jawad na EY Street. Ba dan ya fi kowane gida ba kuma dan ya cika sa da ƙawa ba. Gini ne dai tamkar kowane gini da kowa ya sani. Sai dai inda aka yi tsarin gyaran sa sai kuma fiddo kyawun gidan fiye da yadda yake a da. Masu karatu kar ku manta wannan shine gidan da aka haifi Jawad a ciki. A cikin sa iyayensa suka rayu. Dan shine gidan nan da turawan nan suka ba mu Abba Abdulaziz. Shine kuma sanadin wannan arzikin da ya tsone mu mutane ido. Sai da suka shiga ko ina da ina dan babu komai a cikin sai kamshin sabon fenti. Suna tsaka da dubawa jiya ya iso gidan. Zaune yake a bayan mota sai sarki sabon direban sa da ke tuki cikin nutsuwa. Dan shi ma dai bai da matsala, amma hakan bai hana ji tuna Gimba ba a kowace daƙiƙa ta rayuwa. Ya san Gimba ba zai manta a zuciyarsa ba, dan ya wuce duk tunanin mai hasashe a cikin zuciyarsa. Yau ma kuma kullum yana cikin gayansa da kamshi, sai dai ya dan rami, hakan ya saka shi yin manufa yau da shi. Waya yake hakan ya sa Hassa da ke fito ya buɗe masa bai fito ba. Sai da ya ja kusan mintuna 4 sannan ya fito bayan ya ajiye wayar. Safari ta dage sai an zo da ita da gudu ta yiwo kansa, fuskarsa ɗauke da murmushi har ta iso gare sa. Hannunsa ta kama tana gaishe sa, shi dai kallon da yake kawai. Dan sosai ita ne take bashi mamaki. Ko gajiya ba ta yi, girma take yi aminta maka abin karuwa yake yi. Cikin doki ta ce, yayin mu gidanka kai da Antibi ya haɗu sosai. Ni ma har na zaɓi ɗaki na don ka san fanan zan dawo. Murmushi ya mata mai sanyi jinjina mata kai bai ce komai ba. Sosai mamaki ya kama je lokacin da suka shiga ciki shi da Safa, ya arba da Munubiya. Shi tunanin su Gimbiya ce da kanta. Ita ma ɗin da kallon mamaki take masa, sai dai ita ba mu san ko na menene ba. Sa'amatu Rahman ne suka katse tunaninsa da gaisuwar da suke masa. Ya amsa musu da kulawa kafin shi ma gaida Munubiya cikin girmamawa. Kasa hakuri dai ya ce, Ummu da kanki, Sa'amatu Rahman ma ai sai isa ba sai kin zo ba. Munubiya ta yi murmushi mai kama da na Munaya, kafin ta bashi amsa Safa ta ce, La, yayan mu ba fa Ummu bace. Wannan mami ce sweetheart ɗin Ummu. Cikin rashin fahimta yake kallon Safa amma bai ce komai ba. Ahmad Rahman ta ce, yayan mu ai Ummu in biyu ne. Mami ita ce Hassanatta. Dan waro idanu jiya yi sai kuma shafa kansa. Sorry mami, ai wallahi ni na dauka Ummu ce. Ban san ita in biyu bace ba na san dai tana da yaya mace. Karka da mu na, gida yayi kyau masha Allah. Allah ya sa a cika mana shi tab da yaya ko jikoki zance. Cikin murna Safa suka shiga faɗin amin. Shi dai a saman labbansa ya amsa da amin din. Kasa juriya mami Munubi da ita kuma gefe ta kira Munaya. Tana dagawa ta ce, "Sweetheart, kin ga ko me na gani ga angon nan?" Daga can murmushi Gimbiya Munaya dai tana gyara kanta a kafaɗar takawa. Ta ce, "Na san ina kika dosa Sweetheart. Tun da na fara ganin sa ni ma na ga abin da kika gani. Wannan ne dalilin tura matarsa can ta dan zauna, sai dai bamu da tabbas. Amma muna fatan Allah ya sa ta kasance hakan ne." Kai, to amin kuwa, al'amarin akwai ruɗawa.
amma gaskiya bana tantama alaƙa tsakaninsa da Ummu Anu. Sweetheart ni fa da farko na zata Anwar ne wallahi. Sai da ni masa kallon nutsuwa na fahimci ya fi Anwar cikar zati. Hatta da maganar su kuma fa babu bambanci. Bara sai dai mun dawo ma tattauna. Daga haka Mami Munube ta yanke wayar ta koma ciki dan bakin da suke jira har sun iso. Sai da suka gama zagaye gidan tsaf kafin su ba su hotunan kayan ɗakin da za su dace da tsarin gidan akan su zaɓa. Shi dai Jawar bai saka musu baki ba. Mami dai ta tambaye su kalar da ya fi so ya sanar musu. Daga haka ya ci gaba da danne-dannen waya, Safana gefensa tana zuba masa surutu. Shi dai nasa sauraron ta da yin murmushi, sai jefi-jefi yake bata amsa wani abin koye mata tambaya. Kusan awa guda suka kammala komai dangane da zaɓin kayan. A take Mami ta kira ta sanar mata kuɗin da suka caje su. Kafin kuma su bar gidan har kuɗaɗen sun shiga account. Daga haka suka bar gidan akan sai zuwa jibi idan Allah ya kai mu za su dawo su ga yadda kamfani suka shirya gidan. Jiya sarki a mota yana Mami godiya. Sai da suka wuce sannan shi ma ya shiga mota suka bar gidan. Ofis je ya koma domin ci gaba da tarin ayyukan da suke gabansa. Dama yana tsakar aikin ne Ummu ta kira su akan yaje can gidan yana da baki. Dole ya ajiye tashi ya tafi, fatan sai rage ayyukan sosai. Gashi yana son ɗaukar hutu ko na sati ɗaya ne. Duk da sa Amur ya ce bai isa ba, na sati biyu zai ɗauka shi ma ya je shi angwanci da kyau. Zaman su bai fi na mintuna 30 bakon da ake jira ya iso. Sai da aka yi masa iso sannan ya bada izinin a shigo da shi. Ba kowa bane bakon face Suleiman yayan Amina. Jiya dago daga abin da yake fuskarsa a sake da ba murmushi yake ba. Hannu ya bashi suka gaisa kafin ya miƙe kawo masa abin sha bayan ya nuna masa wajen zama. Ya Sule yi godiya, ɗan murmushi kawai jiya bai ce komai ba. Sai da ɗan sha ruwa sannan jiya ya ce, yaya ake ciki Suleiman ka gano ina yake? In fashi ya Sule ya sauke yana gyara zama. Wato ni abin nasu yanzu ya fara rudar da ni oga. Na marasa wane ne mara gaskiya a tsakanin Alhaji Alin da Hajiya Humaira. A yanda binciken ya nuna fa, Kasim baya kasan nan. Baya ƙasa kuma, Jawari faɗa yana tumke fuska cike da ɗumbin mamaki kuma. Kwarai kuwa, wannan ita ce magana ta gaskiya. Saura kwana ɗaya ɗauki azumi ya tafi. Kuma abin da na fahimta lafiyarsa kalau ba kamar yadda ya faɗa ku a nan ofis. Kuma abin da na fahimta lafiyarsa kalau ba kamar yadda ku a nan ofis ya ce zai zama ganin likita a gida ba. Shiru jiya yana juya al'amarin a ransa. Daren da ya fito Kasim asali bai sake ganin sa ba sai ana gobe za a fara azumi ya shigo station din, amma bai fi awa uku bai fita. Amma bai fi awa uku bai tafi. Jawar bai kawo komai a ransa ba sai da aka sake ɗaukar tsawon sati bai ga ya zo aiki ba. Shine fa ya bincike ya fahimci Kasim din hutu ya ɗauka akan bai da lafiya zai zama ganin likita a gida. Ranar bai yi ƙasa uku bai nufi gidan Kasim, amma sai iske bayanan daga bakin mai gadin sa. Ya yi tunani yana gidansu ne sai ya saka a bincika masa can. Nan ma an tabbatar masa bayana. Tun da yi ma gidan yajin aiki bai ma sake wayoyinsa ba. Shine fa yasa Sule ya bincika masa. Huci mai zafi jiya ya furzar daga bakin sa yana danna kasan fen din hannunsa da karfin gaske. Idan kalli ya Sule ya dauke kansa da dan dukan table din. Tabbas yau na sake fahimta akwai abin da suke boyewa. In babu rami me ya kawo maganar rami? Sun fahimci ina bibiyar Kasim shi yasa suka tura shi can. Amma fa sun yi a banza. Su gama zagaye-zagayen su sai na gano komai. Da izinin Allah sai na bin kado komai. Idan na ce komai ina nufin komai ma Suleiman. Ya kare magana cikin fushi da dukan tebur din da ƙarfi. Shi dai ya Sule sai da ya dan rantsa ido. Je ya ce, "Wace ƙasa suka gaisa?" Ya Sule ya shiru alamar tunani ya ce, "Idan dai ban manta ba China na ji." Karan farko je ya saki murmushi mai ma'anoni da dama. Ya dan dage kafaɗa sai ya taɓe baki. Da daddare bayan Jawar ya koma gida ya sami kira daga sa'un Kul Nasir. Sai da ya kammala shirin baccinsa sannan ya nufi sashen Mama Atika inda suke jiransa. Bai wani nuna mamakin ganin sa ba gaba ɗaya ya gaishe su cikin girmamawa kamar yadda ya saba. Uncle Nasir ya ce, Alhaji Ali ya kira ni akan an kira shi daga gidan sarki za a kai laifi gidansa. Juwar kana ganin ko wannan hanyar da ka biyo mai bullewa ce? Karfa ka manta a yanda ka sa aka yi ɗaurin auren nan. Shi dai je bai ce komai ba kuma bai dago ya kalle sa ba. Cikin fushi Uncle Uwais ya ce, wato ga 'yan iska na magana kai kunnan uwar shigo da mu ko? Murmushi Jawar ya dan girgiza kansa ba tare da ya dago din bai ce, Uncle Doni kan me kuke so na ce? Idan maganin da aure ya kasance ne tun a wancan karan na bada amsar da ake bukata. A tunanin yanzu mun wuce wannan wajen. Kai laifi ko daga can masarauta ne suka tunanin a kai laifi can. Saboda ko ba komai uba ne shi ga yarinya kuma shine marikin ta yi yanzu. Wannan gangan ne Jawad. Shine marikin ta ko kai da ka dauke ta kamar ta gidan sarki saboda ka isa. Kar kuma a taba maka igwal. Uncle Bashir ne magana a fusace. Jawad da yanzu yake kallon kowa a cikin sa yace, ni duk abin da kuke ganin na muku shi ba daidai ba akan wannan auren ku yi hakuri ku kuma gafarce ni. Uncle Suleiman da tun dazin bai ce komai bai ce, ni ma dai a gani na maimaita magana bai da amfani. Tunda abin da ya faru ya riga da ya faru. Haka kuma Allah ya tsara dama za ta kasance. Kun ga kenan ba mu canza wannan kaddarar ba. Yanzu Jawad a ina zaka aje matarka dan ba mu ga kana kokarin gyara bangaren naka ba. Karan farko ya dago da dan murmushi ya kalli Uncle Suleiman. Uncle ba anan zan ajiye ta ba. A EY Street zan zauna an kammala gyaran. Uncle Nasir ya ce EY kuma saboda kan mutun ta anan. Jere ki ta kokarin danne fushin sai ce ba haka bane Uncle. Da sauri Mama Atika ta katse shi da fadin. In ma haka din ne kai dai ka sani fitsararre mai shegin tauran kai da raini. Hakan da kai bi dame ni ba don kuka ki kuka so dole ne a maida aurenka da Sabira. Dama shirin maka tsinin namijin da ka aura mata miki a kotu sai gashi ya mutu kudin mu sun huta. To wallahi ka tabbata aure kamar mai da shi ne kai da Sabira. Cikin fushi ya kalle ta zai magana, Uncle Suleiman ya kalle shi ya girgiza masa kai. Shiru ya mai da kansa ƙasa. Har suka ci jarabar suka tsire bai sake tankawa ba. Taron da ya watsa da sharadin sai ya mai da aurensa da Shahuda. Shi dai bai tanka masa ba tunda ya san dan Fir'auna bai mutu ba.
Gaba da wannan yin ne Umma Anum ta yi sane cikin yi min nasihohi da haɗa min kayan gyaran jiki da wasu littattafai masu muhimmanci kamar yadda ta ce. Sai fifan sirri da ta ce na kasance cikin kallon su duk da nake da lokaci za su min amfani. Gaba ɗaya na ɓace yake bana son tafiya. Ban san da zan misalta muku yadda nake jin ta a raina ba. Tunda tafiyan nan ta gabato hakuka nake yi idan na tuna zan tafi. Ba karamar shakuwa ce ta shiga tsakanin ba a kwanaki 12 nan. Wurin ta jani a jikinta ne uhu. A bangaren Umma Anum ma dai cike take da damuwa. Haka kawai take jin ba ta son Bilkisu ta tafi. Yinin yau kuma ta suka ko za ka gansa. Da daddare tare suka dawo gida da Bilkisu. A nan za ta kwana yau, gobe idan Allah ya kai mu za su wuce ita da Anti Mahfuza da Anum. Sai Anwar da ya dage shi ma zai je. Da farko Umma Anum ta ba zai je ba, sai dai Abi ya sa baki sanan da kyar ta amince. Dan haka kawai take jin ba ta son su je daga shi har Anum din. Abi bai taɓa ganin Bilkisu ba sai yau bayan sun dawo. Ita ma kuma yau din ta taɓa ganin sa. Amma yadda ya karɓe ta abin har mamaki ya bata. Shi kansa mamakin yadda yarinyar ta shiga ransa yake yi. Sannan ba dan ka ace ya ƙarya ba, wasu abubuwa na ta suna dan masa kama da Umma Anum din. Musamman tafiya da dai wasu ƙananan abubuwa da sai kana suka ke fahimtar su. Sai da su Bilkisu suka shige suka kwanta sannan ya fuskanci matarsa. Da yadda take kuma ya ɓaci ne suka shi jinsa shi ma a damuwa. Cike da kulawa yake tambaye ta me ke damunta. Hawayen da take tarikewa ne suka zubo mata. Sake rikicewa ya jawo ta jikinsa. Dan yana son wannan baiwa Allah shi dai a rayuwarsa. Duk da ba ita kaɗai ce matarsa ba kuwa. Amma yadda take kyautata masa yasa ta zama tauraruwa a gare sa. Inda yake ta jiro mata tambaya wata kan wata ne saka ta saki murmushin karfin hali. Idan da akansa ta ce, ba komai bane, yarinyar nan bana son ta tafi wallahi. Jinta nake cikin jini na fiye da yadda kake zato. Ina mata ƙauna mai bin mamaki har a ƙarƙashin zuciyata. Sannan sunanta duk sanda na ambace su ko ne ya ambata sai na ji matsananciyar faɗuwar gaba. Ban san me yasa ba. Abi dai kallon ta yake cike da nazari. Sai da ta gama ya soke ajiye zuciya ta da sake rungume ta. Maganganu na buƙatar a yi musu zama na musamman domin yin nazari. Amma duk da haka bara ya gwada ya gani ko lokacin da suke fata ne ya zo. To ko dai za mu shirya mu je bikin nata ne. Da sauri Ummu Anum ta tashi daga jikin mijin nata tana girgiza kanta. Fuskar ta nuna ɓacin rai. Ta ce babu inda za ni Annur. Ba dan ma ka takura ba ko su Anum ba za su je ba. Da kallo shi dai kawai yake binta amma bai ce komai ba. Bai kuma sake cewa uffan ba game da tafiya har gari ya waye su Bilkisu suka tashi da shiri. Yau ta kasance ranar da zan koma ƙasata ta haihuwa tare da tarin alkhairan Ummu Anum da mijinta da Anti Mahfuza. Sai su Anum nake jin kololon farin cikin tafiya tare da su. Gefe guda na zuciyata kuma na jin ɗacin rabuwa da Ummu Anum da matsananciyar kewa. Mun fa auku zaune da ita tana ta samun abubuwa masu dama. Daga ƙarshe ta roƙe ni akan kar na manta da ita. Za ta dinga kira na akai-akai idan kuma na samu lokaci mu daure mu zo gare ta wataran tare da mijina. Hakan kawai take jin aranta tana son ganin mijin yarta. Murmushi kawai na iya na share hawaye na kaina a rasni. Ta rungume ni a jikinta tana jero min addu'o'in fatan alkhairi da zaman lafiya a gidan aure na. Da kittaban da na fito tana kuka nima ina yi tamkar zan shiɗe. Da kyar Anti Mahfuza ta ja hannuna ita da Anum. Har jirgin mai daga ban daina kukan kewa Ummu Anum ba. Ina ƙaunar matan nan matuƙa a cikin jinina da tsokar zuciya har ma da ruhi. Kasancewar tafiyar yamma muka yi duk da ba time ɗin mu ɗaya da nan ba. Mun yi saukar dare ne inda muka ci karo da su Amatu Rahman yan tarba. Sosai muke murnar ganin juna. Sai santi suke wai na canza matuƙa suna ta zuba min shakiyanci ni dai na ki kula su dan bana cikin muddin farin ciki sam. Ko da muka isa masarauta Ummu ma rungume ni tai. Sai ta bani take tana jira ma Ummu Anum addu'o'i na musamman. Ga daɗin da ta ji na barin su Anwar da aka yi suka biyo mu. A ƙasar ina ta mamakin ganin da suke ta shirye-shiryen bikin tankar za su aure da yarsu ne ta cikin su. Kai waɗannan mutane sun cancanci zama shugabanni. Domin duk mai fuskantar al'umma da mai da al'amarin su nasa, to lallai shine shugaban da ya fi cancantar zama shugaba. Ɗaki guda aka ware min don Ummu Anum ta ce ba zan zauna ɗaki ɗaya da su Amatu Rahman ba wannan karan. Akwai ma sauran kayan gyara da Ummu Anum ta baya a ƙara samu a kwanaki biyun da suka rage mana. Babu wanda ya min maganar boss ni ma kuma ban mu kowa ba. Da yake dare ne bayan an ɗan gaisa duk muka kwanta. Alhamdulillah, ta yan sakar gida. Mu yi haƙuri mu ma mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 49. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida ku ci gaba da like kuma ra'ayinku tambaya cin gyara korafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa zaka min haka? Ba ni na faɗa ba, daga zalimi ko ni. Ya za ka yi min haka? Mun yi da kai ne ba zan gaya mata ba. Banda ita ma ba ka ce mini kima mu yana dan kai ta ba. Irin wannan cin fuska da cin mutunci ni za a yi ma. Waye ne shi? Daga zalimi ko ni. Ya za ka yi min haka? Shi ma mun yi da kai ne ba zan gaya mai ba. Kuma wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai min haka. Ƙaniyar uba ka nufi. Mun juyo kanka mai sana'a taka. Wai me kake shiga da yan kallon a ledan nan ne? Ukusi ne fa. Menene kuma ususi? Gayu sun riga sun san usi ukusi musi. Amma dai girma ya faɗi. Da wuyar abin ba a saba ba, an saba ma sai an jure. Me yasa ba ka dan kai bibi din nan da yara? Karamar kwakwalwa ce da ni. Ban ji me ka ce ba. Karamar kwakwalwa ce da ni. Ka ce me? Karamar kwakwalwa ce da ni. Ah kai.